Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a ku duba abin da ke faruwa yanzu a jihar Zamfara. Kamar yadda kuke gani a wannan hoton na bayana da na sa muku shine sama da mutum 50 wanda a halin yanzu 'yan bindiga sun yi garkuwa da su. Kuma babban abin da zai baka haushi shine su fa mutanen nan yanzu da aka yi garkuwa da su sun zo wajen 'yan bindigan nan ne domin a samu a zauna a yi sulhu, saboda wannan hare-hare da suke yawan kai musu kullum suna kama mutane suna kashewa haka kawai, kuma suna yin garkuwa da wasu domin su karɓi kuɗin fansa. To shi ne wa'innan mutane suka nemi wa'innan 'yan bindiga wanda aka sa ranar da za a zauna domin a yi sulhun nan a samar da zaman lafiya a wannan ƙauyaku da suke yankin Zamfara. To amma ka duba ka ga cin amanar da yanzu wa'innan mutane aka yi musu, bayan sun je wajen nan aƙalla su 50 wanda kuma ma sauran jama'a ba su gama zuwa wajen wannan sulhun ba. 'Yan bindigan nan kawai suka tattare su gaba ɗaya sun yi awon gaba da su, sun shiga da su cikin daji, wanda yanzu har yanzu da suka sace su kuma ba su yi magana komai ba. Ba a san kuma irin halin da wa'innan mutanen yanzu suka shiga ciki ba. Ko da wani lokaci kamar yadda muke gaya muku shine duk fa abin da kasancewar za ka yi to lalle ka tabbatar akwai izinin hukuma, akwai kuma jami'an tsaro a wannan guri ko ma meye, saboda kar ka ware ka ce ai kaza bai kamata a sa jami'an tsaro ba, dole a sa. Wannan rayuwar kun san cewar babu amana a cikinta. Ko kasuwanci za ka yi yau in son samu ne wallahi da abin da za ka yi ka sa jami'an tsaro a cikin wannan al'amarin, saboda shaida ne. Yanzu wannan abin da aka yi ma mutanen nan, ka kaddara da za a yi sulhun nan da sun je sun nemi 'yan sanda ko kuma 'yan sa kai ko sun nemi sojoji. Lokacin da za a yi sulhun nan suka sanar da su shawarar da su ma'aikatan nan suka bada, dole da ita za a yi amfani. Idan sun amince cewar a je a yi sulhun nan shikenan. Idan ba su nuna goyon baya a je a yi sulhun nan ba, kai bai kamata baka da bindiga ba ka ce za ka je ka tunkari wanda yake da bindiga, za ka zauna ka ce za ka yi sulhu da shi, kuma ba tare da ka tabbatar cewar akwai wani wanda ka ɗauka mai gadi tattare da kai, wanda ko da an samu kuskuren fahimta tsakaninka da wannan 'yan ta'adda zai iya sa'insa da su kuma zai iya kwatar ka a wannan guri. Kawai sai ka tafi haka kai tsaye saboda tsabar wawanci da rashin hankali. Tunda wa'innan mutanen da suka je a sulhu da su, ni na tabbatar da akwai jami'an tsaro a wannan gurin, wallahi hakan ba za ta faru ba. Saboda ai an sha yin sulhu da 'yan bindigan nan a jihar Katsina, an sha yin sulhu da 'yan bindigan nan a jihar Zamfara. Wannan ai ba shine sabo ba, an sha yi ba su ɗaya ba su biyu ba. Amma sulhun duk da ake yin sa bai da wani amfanin komai, tunda dama amfanin da ake so ya bada wannan sulhun shine idan an yi shi su wa'innan 'yan bindigan su daina kama mutane suna kashewa. To ko an yi sulhun ba su daina kashe mutane. Sama da shekaru 15 yanzu ina ga a jihar Zamfara ana sulhu da 'yan bindigan nan, amma da an yi sulhun nan wata ɗaya wata biyu za su dawo su ci gaba da kashe mutane yadda suka saba. Kuma babban renin wayo da 'yan bindigan nan masu ke mutane shine idan aka yi sulhu da su a jihar Zamfara sai su kwashe ina su idan sun ga ba za su kawo hari ba sai su koma jihar Katsina. Su kuma jihar Katsina idan aka yi sulhu da su sai su dawo jihar Zamfara. Haka fa suke ta fasin da mutane. Kamar yadda muke gaya muku kullum shine wallahi azalimi ba abin dokarsa. In dai kana son ka zauna lafiya to ka kiyaye bin dokar azalimi. In kuma ka ce za ka bi, za ka zo ka ji kunya. Tunda yanzu wannan abin da 'yan bindiga suka yi wa'innan mutanen sun baɗa musu ƙasa a idani. Kuma ka tabbatar yanzu wa'innan mutanen da aka ce yanzu an sace su dalilin wannan sulhu, ni na tabbatar gobe a cikinsu ko da gasken za a yi sulhu kuma akwai jami'an tsaro a lokacin da za a yi sulhun nan, ni na tabbatar a cikinsu wani har abada ba zai ƙara zuwa wajen wannan sulhun ba, sai da duk abin da zai faru ya faru. Tunda yanzu duk wanda aka ce an kama shi a wannan halin ba wai garanti ne ba su 'yan bindigan suke da shi yau in an ɗauki kuɗin fansa an bayar za a sake ka, babu garanti. A halin da muke ciki yanzu kowa ya san yanayi ne na damuna, kuma yanzu abinda duk mutanenmu na ƙauye suke bukata shine ya za a yi ka ɗan samu kuɗinka wanda za ka tanaja ka je ka fara noma. Tunda yanzu da dama wani gurin za ka ga an shuka, wani gurin ma duk sun fara yin noma. To a halin da ake ciki yanzu ɗan abin da kake da shi dama ka je ka fara gyaran gonakai da shi, sannan kuma ce a'a ɗan bindiga yanzu ya zo a ɗauke ka a wannan marran baka da shi. Wani ma kuɗin noman da kake gani mutanenmu na ƙauye mafi yawanci mukan karɓi bashi ne da kaka, in noman nan ya yi kyau mu biya, a haka fa muke yin noman nan. To wai sannan kuma a wannan halin wai a haka
kuma wani ya zo ya ɗauke kan ana buƙatar miliyoyin kuɗi. Wancan noman da ka fara kaga na farko ya lalace tunda da matuƙar wahala in ba an ci sa'a ba wani ya je ya ci gaba da wannan noman. Sannan kuma a haka yanzu ana buƙatar wasu kuɗi ne wanda za a je a karɓo ka, wanda ka ƙaddara ko da ka fito daga hannun 'yan bindigan nan in ba sa aka ci ba noman nan dai na bana ba za ka yi shi ba, tunda duk abin da kake tunanin kana da shi ko ka mallaka sai an tattara shi gaba ɗaya an je an miƙa ma wa'innan 'yan bindiga. To in ka fito da me za ka yi noma? Tunda aka ce maka wannan muguwar aƙida na garkuwa da mutane ta shigo arewacin Najeriya muka kasa samun kwanciyar hankali, kullum ma cikin tashin hankali, kana cikin gidanka hankalinka ba zai kwanta ba. In ka tafi ka kama hanya ka ce yau bari in tafi wani gari domin zan yi kasuwanci ko in je in ziyarci 'yan uwana, shi ma hankalinka ba a kwance ki ba. Kowane lokaci za ka iya cin karo da wa'innan 'yan bindigan za su isa cika. Abin da ake fama da shi kenan kullum. Kuma mutanen nan ku kun san cewar azzalumai ne. Idan a yankin da kuke sun matsa muku, abin da ya fi kamata shi ne kawai shawarar da za mu baka ka tashi ina ka naka ka haɗa kayanka ka bar wannan guri, domin ita ƙasar Allah tana da matuƙar yawa. Duk inda aka kai ga cewar ana samun matsala sai ka samu akwai inda yake da dama bai kai yankin da kake ba, sai ka tashi ka bar wannan guri. Tunda yanzu kama ka da aka yi yanzu a irin gidajenmu na ƙauye ma ba mu an cika samun mai sayi ne ba, kuma gidajenmu na ƙauye yanzu nawa za a baka? In ma ba garin ku local government bane ma, idan ma irin ƙauye ne sosai ba wanda zai siya, ko an naka gidanka za a siya ba mai siya. Kwanda gona ita ce da muhimmanci in kana da ita, tunda abin nomawa ne wani zai iya saya. To amma in ba gona ba a halin da ake ciki yanzu gidan a ƙauye ma an ka ɗaga ba za a siya ba, ba irin nan cikin gari bane ba, inda za ka ga koya gida yake da ka ɗaga akwai mai so, koya fili yake da ka ɗaga akwai mai so. Saboda dama nan ne komai yake a nan cikin gari. Mu ko ƙauye za ka ga komai maleji ne, ko sana'a ka buɗe za ka ga ba wani ciniki ake ba, saboda me ba jama'a da dama. Me yasa kake ganin muke barin ƙauyukunmu ɗin mukan tashi mu tafi kudancin Najeriya saboda mu tafi neman kuɗi? Saboda inda muke za ka gaba ɗaya ba mutane, haka muke rayuwa kuma haka muke haƙuri. To sai kwatsam wannan fitinar na 'yan bindiga ya zo gaba ɗaya ta da hankalin jama'a. Yau mutanenmu an hana su yi noma, yau mutanenmu an hana su kiwo, kullum cikin fitina ake. Yanzu wannan mutum 50 ɗin da aka sace yau ka kaddara inda a ce kowane za a ce a bada 50,000 a karɓo shi, ni na tabbatar wa'innan mutanen ba za su yi sati ɗaya a hannun 'yan bindigan nan ba sai sun fita. To amma yanzu akalla sai a iya neman kuɗi sama da miliyan 100 a ce shi ake bukata, wanda kuma idan iyalansu suka nuna cewar babu wannan kuɗi, a ƙarshe kaga an saki bidiyo a kafafen sada zumunta ana dukan mutanen nan, ana cin mutuncinsu, a ce wai dole sai 'yan uwansu sun ɗauki wannan kuɗin sun bayar. Idan ko ba samu wannan kuɗin ba a ƙarshe su sa bindiga su harbe su. Abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan tamu Najeriya. Sannan kai da irin wannan abin ya faru da ɗan uwanka, idan ka fito kafafen sada zumunta ka zo kai kira ga mahukunta akan cewar wa'innan 'yan ta'adda abun da suke yi a ɗauki mataki akan su. Tunda muka taso muke ji ana cewa gwamnati ta fi ƙarfin kowa, kuma tunda muka taso muka ji ana cewa ba wani gagararre sai dai bararre. To amma idan ka fito kai wannan kiran, maimakon kai da ka zo kai kira a ɗauki mataki akan 'yan ta'adda, ba 'yan ta'addan za a ɗauki mataki akan su, a kai da kai kiran kai ne za a ɗauki mataki akan ka. Can 'yan ta'adda sun kama ɗan uwanka sun tafi da shi daji an riƙe shi, kana ƙoƙarin an so shi ba an so ma shi ba, nan kuma ka fito ka yi kira dama dan an so wancan ne, kai ma sai a kama ka, sai ya zama kamu biyu. Kai kana hannun jami'an tsaro ana neman kuɗin beli, ɗan uwanka yana hannun 'yan bindiga shi ma ana neman kuɗin beli, sai a rasa wa zai taimaki kowa. A halin da muke fama da shi kenan yanzu a arewacin Najeriya. Amma kuma sai ku tsaya ku gani in lokacin zaɓe ya yi, duk inda muke mu talakawa da na ƙauye da na cikin gari, lalle za a ga an kai akwatin zaɓe kuma ana gurin kowa ya fito ya zaɓe ne. Kuma zaɓen nan dama ana yin shi ne domin ka zaɓi shugaba wanda zai kula da rayuwarka ya kuma kare maka dukiyanka, don haka ake yi. Amma don Allah don Annabi ku duba ku ga irin abin da suke faruwa a arewacin Najeriya. Ni na tabbatar ko babu hukuma iya cin mutuncin da 'yan bindigan nan za su yi kenan, ba za su iya wuce haka ba. In kuma za su iya yi ya wuce haka, ku gaya mana wani irin cin mutunci ne za su yi wanda zai wuce wanda muke gani a halin yanzu. Saboda da duk wani abu da ake a zahiri na cin mutunci, na wulaƙanci, na ƙasƙanci an yi ma mutanen arewacin Najeriya, kuma ana kan yi, ba wai an gama ba ne. Baka isa ne ka fito kafafen sada zumunta ba ka ce ka kwashe awa 24 wai baka ji labarin 'yan bindigan nan sun kashe wani ba,